Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar da yadda kuka sani, ni ce taku har kullum ya daga Allah. To, a wannan sabon shirin namu mai farin jini na zuciyar mace. To, zuciyar mace ya kunshi abubuwa kala daban-daban abubuwa kamar yanzu matar aure, budurwa, bazawara, wa iyazu billah. Akwai wani ciwo da yake cikin zuciyar mace wanda ba kowa take iya furta wannan maganar ba. To gaskiya a daina. Ya kamata a ce ko a danginki ko a ƙawayenki kin samu mutum ɗaya wanda zaki dinga gaya masa damuwarsa. Wannan abin fa yana janyo matsala. Akwai macen da ta mutu, akwai macen da ta haukace, akwai macen da ta shiga ɗimuwa wa iyazu billahi. To wannan shirin namu mai farin jini na zuciyar mace ya karɓi bakwancin malama bulki. Malama bulki, salamu alaikum. Amin wa alaikin salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hajiya Hasina ya daga Allah. Kamar yadda kika faɗa, wannan shiri na zuciyar mace, lallai zuciyar mace zai taɓa zukata da yawa. Ƙwarai da gaske. Sakamakon wannan kamar kin sosa wa mata wurin da yake musu ƙaiƙayi. Akwai damuwa da mata suke ciki wanda idan wallahi wani aka gaya miki ya daga Allah, wallahi wani idan zai zo ya zube miki damuwar da yake ciki, wallahi a lokacin ba abin da zai tunana miki irin cewar to shi yana cikin wannan damuwar ma ta yaya yake wani. To amma kin san abu ɗaya ne da yake tafi da wannan damuwar, akwai addu'a. Halin da mata suke ciki ba fa magana ake ta matar aure ba, ba magana ake ta bazawara ba, yanzu budurwa ma wallahi azim in za ta zo ta zauna ta gaya miki halin damuwa da take ciki, wata ke da mahaifiyarta ne ba, wallahi abin zai baki mamaki. Saboda mu iyaye mata muna ba da gudunmawa ta wannan gurin, musamman ku yi haƙuri. Muna da wani abu na mu matan Hausawa, muna da wani abu na rashin jan ƴaƴanmu a ciki, ko biki gane ba? Muna jin kunya. Yarinya ma idan ta zo miki da wata magana, dan ni akwai yarinyar da na sani ta zo a game da sha'anin mu'amala tsakaninta da mai gidanta, da ta fara gaya wa mahaifiyarta, ta ce mata ki shiru, wannan sirrin ki zaki buɗe, kowa ma haka ne. To in ba mahaifiyarta ba wa za ta je ta tara gare ku iyaye, ya kamata a ce a samu gyara. Gaskiya haka bai kamata ba. Kwarai da gaske wannan abubuwan suna da yawa, suna cin mata a cikin zukatansu. Matan aure Allah shi ya san adadin waɗanda suka mutu da irin waɗannan damuwoyin. Wasu depression ya kama su, ba a tsaya an san menene dalili ba na wannan damuwar ba. To in kika matsanta ma sai a ce ba ki da haƙuri.